Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ranar Alhamis, kwanan wata 12 cikin watan Mayu shekarar 2022. A koyi yin addu'a da dare, a koyi yin addu'a da dare. Inda aka ba mu karatu yana daga Matiyu Sura 13 aya 24 zuwa 30. Matiyu Sura 13 aya 24 zuwa 30. Ya ba su wani misali yana cewa mulkin sama yana kama da mutum wanda ya yi shuki iri mai kyau a gonarsa. Amma sa'ad da mutane suke barci, makiyinsa suka zo suka shuka ciyawa cikin alkamar, haka kuma ya tafi. Amma da shukin ya tohu ya ba da ‘ya'ya, sai ciyawar kuma ta bayana tsakanin alkamar. Sai barorin mai gidan suka zo suka ce masa, ya shugabana, bari ba iri mai kyau ba ne ka shuka a gonarka, daga ina ne ciyawa ta fito? Ya ce musu, makiyi ne ya yi haka. Barorin suka ce masa, to, za ka so mu je mu tattaro su? Amma ya ce, a'a, kada lokacin da kuke tattara ciyawan ku tumɓuke alkaman tare da su. Bari dukansu su yi girma tare har kaka. Da lokacin girbi zan ce wa masu girbi, ku fara tattara zawan wato ciyawan, ku ɗaure su dami don a kona su, amma ku tattara alkama cikin rumbuna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu tana daga Irmiya Sura 6 aya 5. Irmiya Sura 6 aya 5. Tashi mu tafi da dare mu hallakar da fadodinta. Tashi mu tafi da dare mu hallakar da fadodinta. Irmiya Sura 6 aya 5. Irmiya Sura 6 aya 5. Tashi mu tafi da dare mu hallakar da fadodinta. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A koyi yin addu'a da dare, a koyi yin addu'a da dare. Kaunataccen Ubangiji, dare babban lokaci ne da makiya suke kai hari. Idan muka dubi littafin Matiyu Sura 13 aya 25, Matiyu Sura 13 aya 25 yace, amma sa'ad da mutane suke barci, makiyinsa ya zo ya shuka ciyawa a cikin alkama ya tafi. Kaunataccen Ubangiji, sa'an da kowa na barci, mayu suna yin taro da dare, suna kai hare-hare akan rayuka da kadara, wato da mayu da ‘yan kungiyan asiri da sauransu, da dare ne suke haɗa makircinsu. Kaunataccen Ubangiji, zai zama hatsari a gare mu idan muna barci a wannan lokaci. Maimakon haka, lokacin ne ya kamata mu yi yaki, mu yi gwagwarmaya ta wurin yin addu'a. A lokacin ne ya kamata mu ma mu riga harba kibiyoyinmu domin mu watsar da mulkin duhu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatunmu na yau, bawan mai gidan nan ya kwana duk dare yana bacci. A lokacin ne abokan gaba suka iya zuwa suka shuka ciyawa cikin alkamar mai gidansa. Da safe ne ya gane cewa ashe makiya sun yi masa barnan aikinsa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan tsotsai a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa sukan farka da safe sai kawai su ga cewa abokan gabansu sun yi wa aikinsu watsi, ko da aikin ta wurin rayuwarsu ne, ko game da kadararsu ne, ko kuma menene, sai a ga cewa ashe an yi musu ɓarna cikin dare. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan tsotsai a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, a'a, ni kam zan yi yaƙi da dare, kuma ba zan bari shaiɗan ya shigo ba kwata-kwata. Wato, in so samu ne, kowa ya kudura cewa kowane dare za a yi yaƙi, za a yi gwagwarmaya cikin addu'a.
domin kada a bar shi ɗan ya samu shiga. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da bawan ya je ya kai wa Ubangidansa rahoto cewa wani ya yi wa aikinsa ɓarna, sai mai gidan ya ce masa kada ya cire abin da abokan gaba suka shuka nan da nan, wato ya ƙyale wannan zawan ko ciyawa da suka shuka. Kaunataccen Ubangiji, dole ne rayuwa da ciyawar da abokan gaba suka dole ne a yi rayuwa da ciyawan, wato tsakanin alkama da ciyawa su yi rayuwa har zuwa sai randa za a yi girbi. Yanzu yana da ƙarin aiki don tabbatar da cewa ya samu girbi mai kyau a ƙarƙashin rana, kuma ba shakka ciyawar ita ma ta yi mummunan tasiri ga amfanin gonarsa. Kaunataccen Ubangiji, menene ake bayani ake nufi a nan? Shi ne mu san cewa wannan zawan ko ciyawa da aka shuka cikin alkama, tunda an fahimce ta, an gano ta, to lalle dole ne mai gonan nan ya ƙara ƙwazon aiki, domin in ba ya ƙara ƙwazo ba, ciyawa za ta kashe mishi alkama. Don haka shi ma ya ƙara ƙwazo, ya tashi ya yi duk abin da zai yi domin ya ga cewa alkaman nan ita ce ta yi nasara. Musan cewa duk inda ciyawa yake yana morar kasa da abubuwan da ake samu a jikinta fiye da amfanin gona. Don haka wannan mutum ya tashi kai tsaye ya ga cewa ya yi nasara. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kuna rage aiki da rana idan kuna yin addu'a da dare. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine duk wani abin da za a yi shi zahir, idan aka fara shi cikin ruhu, aka miƙa shi hannun Ubangiji, to lalle za a samu saukinsa, za a kuma samu nasarar wannan abun. Don haka, kafin ma gari ya waye mu yi tunanin me za mu yi, to tun da dare mun mika tafarkinmu da hanyoyinmu da sha'awanmu da ƙewanmu a hannun Ubangiji, domin mu ga cewa mun yi nasara. Don haka aka ce mana muna rage aiki ne da rana idan muka yi addu'a da dare. Gara a hana makiya shukar ciyawa kwata-kwata da akan a shiga harkar gyara bayan shukar ciyawar ta riga ta shigo kuma tana barna. An ce rigakafi ya fi magani, wato gara a kiyaye kada ma a sa ciyawar a gonan, akan a bari har ciyawa ya shigo cikin gona kafin a zo ana wahalar yaya za a yi nasara a cire wannan ciyawa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, wasu mutane suna mamakin dalilin da ya sa muke gudanar da shirye-shirye, wato irin bita da muke yi a tsakiyar dare. Sa'ad da muka gudanar da waɗannan fagagen shiryoyi, muna yaƙi ne, wato muna yaƙi ne ta hanyar yabo da sujada da addu'o'i da nazarin littafi mai sarki. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Matiyu Sura 26 aya 41, Matiyu Sura 26 aya 41, Ubangiji Yesu Kiristi ya gaya wa almajiransa su lura su yi addu'a. Ya ba da wannan umarnin kuma da dare ne, wato Yesu Kiristi yana tare da almajiransa, maimako su dage cikin addu'a sai suka shiga gyangyaɗi suna bacci. Don haka da Yesu ya zai tada su suna bacci, ya kwaɓe su, ya ce ya kamata su zama masu lura, haka kuma suna yin addu'a, suna mai da hankali suna lura. Bari Ubangiji Allah ya samu mu zama masu lura da yin addu'a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an taɓa yin tunanin dalilin da ya sa
Bulus da Silas suka jira har sai tsakiyar dare kafin suka fara yin addu'a da rera yabo ga Allah? Idan muka dubi ayyukan manzanai Sura 16 daga 25 zuwa 26, ayyukan manzanai Sura 16 daga 25 zuwa 26, za mu ga labarin yadda Bulus da Silas suka jira bayan an rufe su cikin gidan yari da tsakiyar dare, sai suka fara rera waƙoƙin yabo kuma suna ta addu'a ga Allah. Don haka ana tambayar mu, mun taɓa tunani me yasa suka jira sai da tsakiyar dare? Kaunataccen Ubangiji, domin sun san amfanin addu'ar tsakiyar dare da yabo. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan muka mai da hankali, za mu ga cewa sun saba, Yesu ma yana je ko da asubanci ko kuma da dare kafin gari ya waye je ya yi addu'a ko kan dutse ko wani guri ya keɓe. Mun sha ganin wannan. A guri kamar wannan ne ya ce ma almajiransa su lura kuma su yi addu'a. Don haka, Bulus da Silas su ma sun yi koyi da wannan. Bari mu ma Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu yabo da addu'a cikin dare a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a yi koyon addu'a da dare, wato bari mu zama masu yin addu'a a kula yomi dare da rana, musamman da dare, domin a dare ne ake kawo hari ga ‘ya'yan Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman da aka ba mu ya ce, mu sanya al'adar yin addu'a da dare, wato, mu rungumi al'adar yin addu'a da dare, mu zama masu yin addu'a kowane dare. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alheri da zarafin yin haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun littafin sarki cikin shekara, muna cin gaba da lababbaru ko littafin tarihi ta 2, Sura 29 har zuwa 31. Littafin lababbaru ko tarihi ta 2, Sura 29 har zuwa 31. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe dan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.